matsayi. Ina mai godiya. Allah sa yadda kowa ya bayyana a nan wurin. Ya Allah ka mai da kowa gida cikin ƙoshin lafiya. Duba da wannan jawabi da Amir ya yi, to ina mai da albishirin da na mai kyautar mota. Ba dole ban kin fara'a, mu tsaya muna ta bauta tun da jima muna ta wahala. Yau a zuwa wani ƙara mai girma har a bada shi wata mota. Mai girma gwamna yana son ganin kawa bisa ka abin da aka yi nan na gaskiya baka yi wa daidai. Ba ji ba don abin da kai na ka tashi tsaye cikin taro ka nuna rashin jin daɗin ka ba haka ya kamata kai na. Oga kai ka san kala aiki akan ka komi ina aikata. Yanzu oga ta gobara ce ta taso kai ka san ba gobarar da ba zan iya kashe ma ita ba. Shin ka san wani yaro ana kiran shi da suna Salim, wani dan jaba dan shaye-shaye? Allah ba ka san yadda muka yi da shi kai ina ruwanka ina na san ka. Wannan bari in ya taice ka da ba ma san alaji ba ya san kuramniya ne. Ai ba gun alaji ne zo. Aka yi ta kwanakin bayan na wace wallahi yanzu ta tasowa ga wannan kudi ne da ke na wani ciki abin da ke da kwai na wani miliyan 1,500 ke da kwai harkar nan nake sa aminta wannan yaran. Kai abin da nake so ka gane abin da ba aikin kan kabar sa baki kan shi ni da a saba ne kai kuma mai gadi dan karkashin Alhaji Abu Ashamiya ka bar shiga harami. Kiya gwamna bai yi ba yanzu duk irin yadda kake aiki na ma'aikatan nan wurin ka tsawon shekaru ka rike mai alƙawari da amana kana yi masa amma har ya zo ya ɗauki wani wanda ya zo zawon shi ma. To yanzu Alhaji Bello ya kake gani za a yi? Domin ni yanzu na shirya na to da makamin da zan iya yakin su.